Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da saduwa a cikin wani sabon shiri namu. Headquarter tsaro ta ƙasa ta bayyana dalilin da ya kawo tarwatsewar jirgin sama wanda ya yi sanadiyyar mutuwar shugaban sojojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Ibrahim Atta-Shiru da wasu sojoji 10 a ranar Juma'a 21 ga watan Mayu 2021. Don Allah jama'a, in dai wannan shiri namu ya nemi muku daɗi, ku danna mana subscribe. Kuma Headquarter tsaron Najeriya ta sanar da cewa yanayin gari mara kyau ne ya yi sanadin hatsarin jirgin saman COAS Atta-Shiru. To jama'a, kamar yadda Headquarter tsaron ta sanar, ta ce jirgin ya sauka a filin sauka da tashin jirage na Kaduna sannan ya tarwatse. Duk da Janar Loki ya buƙaci a ci gaba da bincike a kan lamarin, ya buƙaci a ba su goyon baya tare da fahimta yanayin binciken. To jama'a, a nan muka zo ƙarshen shirinmu. Ga masu buƙatar ci gaba ko kuma wasu sabbin labarai, sai ku danna mana subscribe ku kuma danna ƙararrawa domin da zarar mun ɗora shirinmu zai anta a cikin wayoyinku.